Yayin da muke ban kwana da shekarar 2024, wani abu da ya ja hankalin duniya a kwanakin ƙarshe na shekarar shine yadda aka samu haɗarurrukan manyan jiragen sama cikin ƙasa da mako ɗaya waɗanda suka jawo asarar rayuka fiye da mutum 200. Ba kamar hatsarin mota ba, shi hatsarin jirgin sama musamman na jirgin fasinja yakan faru ne ba akai-akai ba. Tsakanin tsakiyar makon jiya zuwa ranar Litinin ɗin wannan mako, an samu hatsarin jirgi fiye da guda 6, abin da za a iya cewa ba a saba gani ba a duniya. An fara samun hatsarin jirgin saman ne a ranar Kirsimeti, wato ranar Laraba 25 ga Disamba, inda jirgin Azerbaijan Airlines ya faɗi a kusa da birnin Aktau na ƙasar Kazakhstan, kuma fasinjoji 38 suka mutu daga cikin fasinjoji 67. Sannan a ranar Lahadi aka samu wani mummunan hatsarin jirgin sama a ƙasar Koriya ta Kudu, inda jirgin kamfanin Jeju Air ya yi hatsari kuma fasinjoji 179 daga cikin fasinjoji 181 da ke cikin jirgin suka rasa rayukansu. Wannan ne hatsarin jirgin sama mafi muni da ƙasar ta samu a kusan shekaru 30. Har wa yau, ranar Lahadi, wani ƙaramin jirgi ya yi saukar gaggawa a gaɓar ruwan Ras Al Khaimah da ke haɗaɗɗiyar daular Larabawa, lamarin da ya yi sanadin mutuwar direbobin jirgi 2. Bayan waɗannan manyan hatsari guda 3, wasu jiragen sama 3 sun fuskanci matsalolin da ya tilasta musu yin saukar gaggawa. Akwai wani jirgin saman kamfanin KLM da ya saukar gaggawa a ƙasar Norway bayan ya fuskanci wata matsala yayin da yake keta hazo. Ko da yake duka fasinjojin jirgin 176 da ma'aikatan jirgin 6 babu wanda ya ji rauni, bare ma a rasa rai. Sai kuma a ranar Litinin ɗinnan wani jirgin kamfanin Air Canada Express ya kama da wuta bayan ya samu matsala wajen sauka, kuma an yi sa'a babu wanda ya rasa ransa ko ya ji rauni a wannan hatsari. Kazalika wani jirgin saman kamfanin Jeju Air na Koriya ya sake samun matsala, lamarin da ya sa ya saukar gaggawa a filin jirgin sama na Gimpo da ke birnin Seoul. A nan ma an yi sa'a duka fasinjojin jirgin 161 sun tsira da ransu. Kaftin Ado Sunusi, wani ƙwararren matuƙin jirgin sama kuma shugaban kamfanin Aero Contractors, wani sanannen kamfanin jirgin sama mai zaman kansa a Najeriya, ya ce kowane hatsarin jirgi da ya faru a baya-bayan nan akwai dalilin faruwarsa. Masanin harkar sufurin jiragen saman ya ce ba za a iya gane cikakken dalilin da ya janyo hakan ba, har sai bayan an samu sakamakon binciken da ake kan gudanarwa a halin yanzu. Sannan Kaftin Ado Sunusi, wanda ya taɓa jagorancin hukumar kula da harkokin jiragen sama ta Najeriya, ya ce baya tunanin cewa dalili guda ɗaya ne duka ya jawo waɗannan haɗarurruka. Kuma ya ce ba gaskiya ba ne batun wasu da suke cewa saboda ƙarshen shekara ne, aiki ya yi wa direbobin jirgi yawa har sun fara gajiya. Hasali ma ya yi nuni da yadda aka ruwaito shugaban Rasha ya kira shugaban Azerbaijan a wani batu da aka kira da amsa laifin kuskuren da ƙasar Rasha ta yi wajen harbo jirgin Azerbaijan Airlines bayan ta kuskure shi da jirgin yaƙin Ukraine da ke kai wa Rashan hari. Kazalika Kaftin Ado Sunusi ya ce ba gaskiya ba ne batun da wasu suke cewa saboda yanayi ba shi da kyau ake samun waɗannan jerin haɗarurruka da dama. Kuma ya ba da shawara a yi tsimayin fitowar rahotannin bincike maimakon a gaggauta yanke hukunci.